wai waye kai da ba za a yi maka hasara ba? Ilimi da kake da shi, kuɗi da kake da su, lafiya da kake da ita, wa'annan su ababen su ne za su hana a yi maka hasara. Wallahi da kaga kana abu ba a samu wanda zai yi maka hasara ba, ya kalle ka ya ji a zuciyarsa cewar yana yi maka hasara ba, to wallahi daman tun can asali ba abin kirki bane kake aikatawa. Amma muddin za ka aikata abu na ƙwarai, wallahi wajibi hasara a kanka, wallahi wajibi sai an yi maka hasara. To wai nami ma za a ce kai ba za a yi maka hasara ba, nami to a ina ci gaban yake? A ina za ka samu ci gaba idan ba a yi maka hasara ba? Ta ina ci gaban naka zai zo? Haba, wallahi idan suna maka hasara kar ka damu, abokanan tafiya ne. To ai daman tafiya ba za ta yi bane, dole ne sai da su. Ka aje hankalinka, ka yi abin da yake gaban ka kawai, ka yi sha'aninka malam.